ne rufai na ina kake abun fai ne abun fai to ita ma za ta yi ta ne a daman tin babu bari yana kan mulki yace mun tin yana sauran shekara biyu ya sauka yace mun za su siyan mun da duniya a lokacin ma ya karbi kwantara trillion billion 600 yace na fara bashi ya karba aluma kai daga jin irin waɗannan bayani ai ka san akwai matsala to jama'a assalamu alaikum sunana SK Abdullahi Haruna Kiyawa jami'in hulɗa da jama'a na rinnan sanda a jihar Kano a tare da ni akwai barista Badamasu Suleiman Gandu haka zalika kuma akwai kanin mahaifi ga Irfa'i wato Malam Musa da kuma shi Irfa'in kansa a nan hiri kwatar ɗin sanda da ke Bankole idan za ku iya tunawa akwai sanarwa da muka sanar muku akan cewa wasu kungiya na lauyoyi da kuma wato mahaifi ko ince kanin mahaifi na wannan bawan Allah sun shiga da korafi a lahiri kwatar ɗan sanda gani yadda waɗansu mutane suke amfani da rashin lafiyar da Allah ya dora masa suna izgilanci sannan kuma su ne masa bidiyo wato suna ta tunzura shi maimakon rashin lafiyar wato ta yi baya abin ya zarto gaba yake to a zuwa wannan lokaci dai mai girma kwamishinan ɗan sanda na jihar Kano kwamishina na 45 a wannan jiha CP Muhammad Hussein Gumel wanda duba wannan jiha suka wani gabi da fada da cikawa ya ba da umarni wanda yanzu haka wato an fara gudanar da bincike akan waɗannan lamari abun takaici abun mamaki shine irin takardun da muka samu a wurinsa wanda yake ikirarin wato kuɗi ne wanda mutane suke ta yaudara su suna bashi wani ma har cek ɗin sai ɗauka wato na banki ya rubuta masa kuɗi a jiki ya bashi yana yawo da shi yana ƙara kin gashi haka zalika kuma wasu masu sana'a ma sun ja shi harunan sana'arsu sun yi masa bidiyo da yin musu talle wanda wannan abun ya zanto abu ne ba mai daɗi ba wanda ya ƙara tunzura rashin lafiyar kasa sai da ta kai ga an ci gaba da kai shi asibiti akai wanda abun nasa da ya fara baya amma waɗannan abubuwa da mutane suka fara yi ya fara tunzura shi kuma abun ya ƙara gaba to alhamdulillah dai a cikin wannan satin a wannan mataki da aka fara ɗauka zuwa yanzu dai abun ya dan fara sauki to yanzu haka dai akwai waɗanda muka yi bibiya wato ta bidiyon da suke saki sannan kuma da takardun da muka gani a wurin shi wato mun mika musu goran gayyata zuwa nan hiri kwatar ɗan sanda domin ci gaba da gudanar da bincike tare da ni ga barista na san zai karin bayani a matsayin su waɗanda suka wuce kan gaba domin ganin cewa sun ja hankali sannan kuma sun sanar da rundunar ɗan sanda akan wannan abu da yake faruwa to kasancewar shi AA Rufai ɗa ne kamar kowa kuma kamar yadda kowa yake da right shi ma haka yake da wannan right ne kuma doka ma ta ce ai right ɗin shi ya ma kuna kowa domin shi yana buƙatar kulawa ta musamman yana buƙatar a bashi kariya na musamman bisa haka muka ga abubuwan da ake yi ana tauye mishi haƙƙinsa kuma sannan ana amfani da shi wurin cutar da shi kuma ana tunziri ga lafiyarsa da hakan ya kasance rashin lafiyar shi ta ƙara lallacewa muka ga a matsayinmu na masana doka haka mu zo mu yi kokari mu yi korafi ga hukumar domin su kawo ƙarshen wannan matsala kuma wannan ba ta tsaya ga shi ba yi ba duk wani mai rangwama hankali wannan abin ya shafe suna da haƙƙi bai cancanta a tsokane su ko a tunzura da su ba wannan shi ne a takaice abin da muke faɗa assalamu alaikum to ya kuke da shi wannan bawan Allah shi Rufai ɗan yayana ne ina mahaifinsa ya rasu a shekara ta 2020 sakamakon haɗarin mota to me yake damun shi to Rufai tun shekara ta 2008 yana cikin zana jarabawa shi ta gama sakandare sai larura ta same shi ta rashin lafiya wanda ya shafi kwakwalwa to daga wannan lokacin har zuwa yanzu tun mahaifinsa yana da rai haka ya ta jigila da shi asibiti bayan kuma ya rasu haka yan uwa da abokan arziki da mu ɗin muka ci gaba da kai shi asibiti na wanda duk wata yake zuwa yanzu ya magana mai da shi asibiti da magani da yake shi yanzu da muka ji satuttuka da suka wuce biyu asibiti sun canja mishi magunguna aka hada mana tim na lauyoyi kuma da suke ganin yadda ake yawo da bidiyon shi ana tunzura shi suka ƙara zama sai suka sabunta masa magunguna kuma gashi yanzu da taimakon hukumar 'yan sanda yanzu ya jikin nasa yadda ka hutan da hukumar 'yan sanda ta saki wancan lokacin zuwa yanzu har ta samu mun samu alhamdulillah jikin sa yana to Rufai barka da zuwa hedi kwatar 'yan sanda ban fai yawa waɗannan abubuwa da mutane suke maka ya kake ji a ranka idan gaskiya wasu in dai na ce ba zan ba ma rirriƙe ni suke sai sama da mutum 100 su zo su yi ko 20 su zo su tare ni ko 10 to kana jin daɗin haka din ne wallahi in sane mun haka ba na jin daɗi me dai me suke baka suke maka wannan
aka suke tare ni suke yi suke wai sai na sai sun yi min video ina ce ba na so sai sun rike ni ko sai za su dauka min hula wasu ma su wani abinci ko wasu ma su ce za su daki ni suna baka wani abinci ko abin sha ne a'a wanda suke min video dai wasu ba sa ba ni wasu ne dai wanda wasu ne dai a kasuwa wanda suke cewa ya su mun su dai wannan cewa suke ma in zan je asibiti na zo na fada musu to alhamdulillahi kamar da kuka ji wannan matashi yana fadar abu wani abu ne mai dadi ba musamman a yayin da yake ciki mutun ya fayi da wannan dama domin tun zira shi na tabbatar cewa masu dora bidiyon nan nasa da ba su yi masa waɗannan tambayoyi idan a ce mara lafiya ne a gidansu ba za su yi masa haka ba saboda haka na farko yanzu dai akan wannan lamari gaba daya ana gudanar da bincike sannan kuma muna ƙara jan hankali al'umma a kiyaye ba ma shi ba duk wasu irin waɗannan mutane da Allah ya dora musu lura abu ne da ya kamata a ce an yi musu addu'a na su samu sauki ba kawai ana amfani da wannan dama ta su ana cimma wani buri mara kyau ba wani abu da kuka ji mun sanar muku za mu ci gaba da bibiya da ganin cewa insha Allah wato an ci gaba da samun sauki a irin waɗannan abubuwa shi kuma muna roƙon ubangiji Allah madaukakin sarki wato ya bashi lafiya kai da ganin abubuwan da yake faɗa irin abubuwan da kuka ji yana faɗa ai ka san ba wai abu ne da zaka ce mai hankali zai faɗa ba kuma daga irin tambayoyi da muka yi masa alhamdulillah da yan uwansa mu tabbata sun dauko matakin da ya kamata da ganin cewa an kula da lafiyarsa muna godiya da hadin kai da ake bamu a kowane lokaci